Sashen Hausa na BBC ke fatan kun waye gari lafiya a shirinmu na karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa farashin ɗanyen mai ya haura dala 100 akan kowace ganga sakamakon yakin gabas ta tsakiya. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wani ƙuduri da ke yin Allah wadai da hare-haren da Iran ke kaiwa ƙasashen Larabawa. Masana harkar diflomasiyya a Najeriya kuwa sun soma tsokaci ne akan matakin wasu ƙasashen duniya na ƙin amincewa da jakadun da Najeriya ta aika musu sakamakon ƙin cika wasu sharuɗa. Mun sha maganganu, Tinubu yana yawon duniya, kana yawon duniya ba ka da jakada a wayannan ƙasashen da kake zuwa, ba haka ake yi ba. Har wa yau a Najeriya gwamnatin jihar Legas ta kaddamar da wani horo na musamman domin ba da shawarwari ga ma'aurata da masu shirin yin auren domin kyautata zamantakewar iyali. Abin da ya shafi ba ma'aurata shawara kafin su yi auren da kuma waɗanda suke cikin gidan auren yadda za a yi a zauna lafiya kowa ya san haƙƙin kowa. Ko musulmin ne ko kirista wani ilimi suke da shi na tsoron Allah domin aure sai ka jona shi da bautar Ubangiji. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Farashin ɗanyen mai ya haura dala 100 akan kowace ganga sakamakon fargabar matsalar samar da mai da ake dangantawa da yakin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran. Farashin hannayen jari a wasu kasuwannin Asiya ma ya faɗi ƙasa warwas. Hauhawar farashin mai dai na zuwa ne duk da sanarwar da hukumar makamashi ta duniya IEA ta bayar jiya Laraba cewa mambobinta ciki har da Amurka za su saki ganga miliyan 400 na mai da kayayyakin man fetur ɗin da aka tace daga rumbunsu domin daidaita farashinsa a kasuwa. A gefe guda kuma Iran na ci gaba da kai hari kan jiragen ruwan dakon man fetur a mashigin Hormuz. A baya-bayan nan ma Iran ɗin ta kai hari kan wasu jiragen ruwa na dakon man fetur guda biyu da ke ɗauke da man Iraki. Kuma har yanzu suna ci gaba da ci da wuta. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wani ƙuduri da ke yin Allah wadai da hare-haren da Iran ɗin ke ci gaba da kaiwa ƙasashen Larabawa na yankin gabas ta tsakiya da kuma Jordan. Ƙudurin wanda ƙasashen yankin suka gabatar bai ambaci hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai kan Iran ɗin ba. Har ila yau ƙudurin ya yi Allah wadai da matakin Tehran na rufe mashigin Hormuz. Kasashen China da Rasha sun ɗare kujerar naki. Passing a Security Council resolution and enforcing it are two very different Wakiliyar BBC ta ce amincewa da ƙuduri ya sha bamban da aiwatar da shi, don haka duk wanda ya ce zai sa ran Iran za ta aiwatar da shi, ta daina kai hare-haren da take kai kuwa zai tsaya jiran gawan shanu ne kawai. A gefe guda wani kuduri da Rasha ta gabatar na neman a yi Allah wadai da dukkan hare-hare ciki har da na Amurka da Isra'ila a kan Iran bai sami isasshen goyon baya ba, a don haka aka ƙi amincewa da shi. To Iran ɗin na ci gaba da kai hare-haren makamai masu linzami kan ƙasashe makwabta. Wani gini mai tsayi a Dubai ya kama da wuta cikin tsakar dare bayan wani jirgi marar matuƙi da Tehran ɗin ta harba ya buge shi. Hukumar kare fararen hula ta Oman ta ce an samu gobara bayan wani hari kan tankokin ajiye mai a tashar jiragen ruwa ta Salala. Ma'aikatar tsaron ƙasar Qatar ta ce Iran ɗin ta kai hari da makamai masu linzami guda 9 tare da jirage marasa matuƙa da dama, amma an daƙile dukkansu kafin su kai ga inda suka nufa. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Isra'ila ta ce tana ƙara tsananta hare-haren da take kaiwa birnin Beirut na ƙasar Lebanon. Rahotanni sun ce an ji manyan fashe-fashe da dama cikin dare a yankunan kudancin birnin. Dubban mutane sun riga sun tsere daga gidajensu bayan kwanakin da aka shafe ana fama da hare-haren Isra'ilar. As the Iranian-backed Hezbollah said it had launched rockets and missiles. Wakilin BBC ya ce a yayin da ita ma kungiyar Hezbollah da Iran ke marawa baya ke cewa ita ma ta harba rokoki da makamai masu linzami zuwa arewacin Isra'ila. Akwai fargabar yakin na iya tsananta har ma ya zarce inda ake tunani. Hukumomi a Lebanon ɗin sun ce Isra'ila ta kashe fiye da mutane 600 cikin kwanaki 10 da suka gabata.
Majalisar Dokokin Ƙasar Senegal ta amince da wata sabuwar doka da ta ninka hukuncin ɗauri zuwa shekara 10 ga mutanen da aka samu da neman jinsi tare da haramta duk wani abu da ake ganin yana tallata luwaɗi. Firaministan ƙasar Usmanu Sonko ne ya gabatar da ƙudurin dokar bayan kama wasu mutane da aka yi a watan da ya gabata kan zargin hulɗar soyayya duk da kasancewarsu jinsi guda. 'Yan sanda sun kama maza 12, ciki har da wasu fitattun mutane 2 da kuma wani shahararren ɗan jarida. Muhawara kan haƙƙin masu neman jinsi dai ta daɗe tana tada ƙura a Senegal, wadda mafi yawan al'ummarta musulmi ne, inda wasu ƙungiyoyin masu ra'ayin mazan jiya ke kallon masu yada irin wannan angizo da zama wakilan ƙasashen Turai. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, farashin ɗanyen mai ya haura dala 100 kan kowace ganga sakamakon fargabar matsalar samar da man da ake dangantawa da yakin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran. Kasuwar hannayen jari ma ta faɗi ƙasa warwas a ƙasashen Asiya da dama. Tashin farashin man na zuwa ne duk da sanarwar da hukumar kula da makamashi ta duniya ta bayar jiya Laraba cewa mambobinta ciki har da Amurka sun amince su sake gangar man miliyan 400 daga rumbunsu domin daidaita farashinsa a kasuwa. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar. Iran ta ci gaba da kai hare-hare a kan jiragen ruwa masu dakon mai a kan tekun Gulf. Na baya-bayan nan shine wanda ta kai a kan wasu jiragen ruwa da suka ɗauko mai daga Iraki. A Amurka ma, farashin ɗanyen mai ya tashi da akalla kashi 9 cikin 100, yayin da darajar hannayen jari ke ci gaba da faɗuwa. A baya-bayan nan dai, ƙasashen da ke cikin hukumar kula da makamashi ta duniya sun yi alkawarin wadata duniya da man da kuma sauran makamashi, inda suka ce za su fitar da gangar mai miliyan 400, amma duk da haka farashin man na ci gaba da tashi. Kwana 10 kenan bayan Amurka da Isra'ila sun ƙaddamar da hare-hare a kan Iran, kuma kawo yanzu duniya na ɗanɗana raɗaɗin da ya biyo bayan wannan mataki. Iran ta mayar da martani ta hanyar kai hare-hare akan ƙawayen Amurka da Isra'ila da ke kusa da ita, kuma ta ci gaba da kai hari akan jiragen ruwa masu jigilar mai zuwa sassan duniya, yayin da ita kuma Isra'ila ke lugudan wuta akan Lebanon domin abin da ta kira kawar da mayakan Hezbollah masu tarayya da Iran. To rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan. To a Najeriya masana harkokin diflomasiyya sun soma tsokaci kan matakin wasu ƙasashen duniya da suka hada da Indiya da Jamus da Mexico na ƙin amincewa da jakadun da Najeriya ta aika musu. Ƙasashen sun yi dogaro da wani tanadin doka da ya ce lallai ne duk jakadun da kowace ƙasa za ta aika ya kasance gwamnatin ƙasashensu na da aƙalla sauran shekara 2 akan mulki. Tun dai bayan rantsar da shugaban ƙasar Bola Tinubu akan mulki ne mutane da dama ke nuna damuwa akan yadda gwamnatinsa ke jan kafa wajen aika jakadu zuwa ƙasashen waje. Ambasada Suleiman Dahiru tsohon jakadan Najeriya ne a ƙasashe 8 ya kuma shaidawa Zubairu Ahmad yadda yake kallon lamarin. Mu a Najeriya muna abubuwa wanda kaman ba dokokin duniya. Aikin diplomasiya aiki ne wanda is universal. Wato kamar iri ɗaya ne haka. Iri ɗaya ne, dokoki iri ɗaya ne. Mu a Najeriya muna ji za mu yi abin da muka ga dama. Kamun Buhari ya sauka da ya kamata ya dawo da jakadun da ya naɗa. Bai kamata ya bar su sannan gwamnatin shi kuma ba ta mulkin Najeriya. Tinubu ya zo ya dawo da waɗannan jakadu amma kuma saboda dalilai nashi sai ya ki ya naɗa jakadu. Ambasada gashi kasashen India da Jamus da kuma Mexico da sauransu sun mare da waɗannan jakadu da Najeriya ta tura. Kamar me hakan ke nufi? Ya nuna ba jakadu ba ne kuma. Wani shirme da aka yi ba a faɗin inda jakada zai je sai an samu abin da ake kira agremo. Agremo da French shine amincewa. Amma sai aka zo aka faɗi ƙasashen da za su je sannan wayannan ƙasashen har yanzu ba su amince ba. Ba a yin haka. Wata majiya mai ƙarfi daga ofishin harkokin wajen Najeriya na cewa jakadun da aka tura ko da gwamnati ta ƙare wa'adinta suna iya ci gaba da aikinsu a ƙasashen. Kamar akwai wannan tsari a dokokin diflomasiyyar ƙasa da ƙasa? Za a iya yin haka, amma kuma
abin da ya kamata a yi in gwamnati ta sauka da waɗanda ta naɗa. Gwamnati ba za ta sauka daga mulki wasu su sauka sannan wasu a bar su ba. In ma har za a bar wasu amma ba 'yan siyasa ba. To amma aka zo aka bar 'yan siyasa aka bar ma kariya duka. Ni na kariya ni bai dame ni ba don wannan aikinsu ne dama. Amma ɗan siyasa bai kamata a ce gwamnatin da ta naɗa shi ba ta kan mulki sannan shi kuma yana waje ba dalili yin haka. To, ambasada kasancewar tun farko ita gwamnatin Najeriya ta ja kafa wajen naɗa waɗannan jakadun sai yanzu ne ta bijiro da hakan. Tsakanin Najeriya da sauran ƙasashe ya hulɗar diplomasiyya ko dangantakar ƙasashen za ta kasance? Mun sha maganganu. Tinubu yana yawon duniya. Kana yawon duniya ana signing memorandum of understanding. Ba ka da jakada a wayannan ƙasashen da kake zuwa. Su wane ne za su bi wayannan MOU da ka sa hannu? Ana maganan wai charge d'affaires. Charge d'affaires ba ambassador ba ne. Ambassador yana da full power, shi yasa ake kira yana da hurumi da zai negotiation ya yi signing agreement on behalf of Nigeria. Amma babu, sai an bar junior officers su ne suke running affairs na wayannan wuraren. Ba haka ake yi ba. Mun samu irin wannan abun shekaru da dama da suka wuce lokacin gwamnatin Abacha yaki yi appointing jakadu. Kasashen duniyan nan yawanci babu jakadu, daga baya ma mutane 8 ne kawai, ba musamman criteria da aka bi na ɗaukan wayannan mutane 8 da aka sa su ambassador ba. Ambassador Suleiman Dahiri kenan, masanin diplomasiya kuma tsohon jakadan Najeriya a wasu ƙasashen duniya har 8. To yanzu kuma ga wannan sanarwa. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. A Najeriya tururuwar gwamnoni da gwamman 'yan majalisun dokoki zuwa cikin jam'iyyar APC mai mulki na janyo ƙarin damuwa kan yiwuwar kashe adawa a tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar. Da zafi a ce yau jam'iyyar da ta ba su riga ta ba su hula kuma yau sun fice saboda wasu dalilan wanda muke ganin kaman ana rudin su ne, amma duk da haka bai ɓaci ba wai zai sa a ce yau ba za mu iya kawo jam'iyya inda ta kamata ba. Shi kansa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya san gwamnoni ba su da tasiri, abin da kawai yake yi shine yana rudar al'umma ne musamman na ƙasa domin su kiɗime su ga kaman cewa yana da wani tasiri. Idan daɗi ne talakawa su ya kamata su koma wajensa. Shin da gaske ne mulkin demokradiyya ya shiga wani mawuyacin hali na rashin bangaren adawa mai tasiri a Najeriya? Menene illar hakan? Ko ina mafita? Waɗannan na cikin batutuwan zamu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan mako wanda aka riga aka naɗa. To sai ku kasance da mu da maraicen gobe Juma'a kamar yadda aka saba, inda za mu kawo muku cikakken wannan shiri. To anan kuwa gwamnatin jihar Legas ta kaddamar da bayar da wani horo na musamman ta yanar wato ta intanet kan ba da shawarwari kafin aure, wanda aka tanada domin fastoci da limamai da sauran masu ba da shawarwari na aure na addini. Wannan shiri dai yana nufin ba da wato haɗa dabarun ilimin halin ɗan adam da kuma tsarin shari'a cikin shirye-shiryen aure da addini yake da rawar da zai iya takawa. Ta yi amannar cewa ta hanyar ba wa shugabannin addini waɗannan muhimman dabaru za su taimaka wajen magance tushen rashin jituwa a cikin zamantakewar aure tun kafin a yi shi. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Leman ya aiko mana da wannan rahoto. Gwamnatin jihar Legas ta nuna cewa babban makasudin wannan tsari shine a sabar da daidaitaccen tsarin da zai magance sarƙaƙiyar da ke tattare cikin aure, musamman a wannan zamani da ake buƙatar hakan. Wannan ya biyo bayan lura da aka yi cewa ma'aurata da yawa sukan fara komawa ne ga shugabannin addinansu domin neman shari'a ko neman gyara a lokacin da matsalar ta taso. Gwamnatin ta bayyana cewa waɗannan masu faɗa ajin za su ƙara samun sanin makamar sasanta rikici da fahimtar halayyar ɗan adam idan aka ba su horon da ya dace. Wannan matakin yana mayar da hankali ne kan gina tushen zamantakewa mara tashin hankali tun kafin a gudanar da shagalin bikin aure da ɗorewar zaman lafiya a gidajen ma'aurata. Wasu malamai mazauna jihar Legas sun yaba da wannan kyakkyawan yunkuri na gwamnatin jihar. Kamar ka so sa mani inda yake mani kaikayi ne, saboda a yanzu a ƙadamin da muke
ina ƙoƙarin ma yin rajista da CAC wanda za mu riƙa yin aiki akan wannan al'amarin abin da ya shafi ba ma'aurata shawara kafin su yi auren da kuma waɗanda suke cikin gidan auren yadda za a yi a zauna lafiya kowa ya san haƙƙin kowa. Zancen aure ai ya rataye ne ga abu uku, me tarbiyyar miji da mata daga wajen iyayensu, sannan na biyu ko musulmin ne ko kirista wani ilimi suke da shi na tsoron Allah, domin aure sai ka jona shi da bautar Ubangiji sannan haƙurinka zai zama mai ma'ana, kyautarka zai zama mai ma'ana, fushinka bacin ranka shi ma ya zama mai ma'ana, haka ita ma matar. In dai an mai da shi abin da ya kamata kowane ɗaurin aure sai an yi wannan abin zai rage abubuwa a ɗaurin aure. Da wayansu sukan shiga aure ba su san hagu da dama ba. Abin da dai muke so shine idan dai za a yin ba laifi ba ne idan ba za a yi compromising shi ainihin framework na addinin ba da kuma framework na al'adun yanzu. Hukumar yaƙi da cin zarafi a gidajen ma'aurata ta jihar Legas ce ta samar da wannan shirin, wanda ke nuna sauya dabarun jihar zuwa matakan kariya maimakon dogaro ga hukunci kawai bayan laifi ya faru. Ta jaddada cewa ƙarfafa haɗin kan iyali ita ce hanya mafi inganci ta daƙile ƙaruwar cin zarafi a cikin gida. Tsarin sanin makamar bayar da shawarwari ga ma'aurata ta yanar gizo ya ƙunshi batutuwa masu muhimmanci da suka haɗa da dabarun tuntuɓar juna da tsarin gudunmuwar kuɗi don kula da gida da gano alamun farko na cin zarafi. Haka kuma za a koyar da shugabannin addinan yadda za su gudanar da tattaunawa mai muhimmanci da kuma lokacin da ya kamata su tara ma'aurata zuwa ga ƙwararrun lauyoyi ko masana halayyar ɗan adam a mataki na ƙarshe. Gwamnati tana da nufin ruguza munanan al'adu da rashin daidaiton iko waɗanda galibi ke haifar da cutarwa ta jiki ko ta zuciya. Umar Shehu Leman, BBC Hausa daga Legas a Najeriya. To a Legas ɗin Najeriya yanzu haka agogo na cewa karfe 7 ne saura kusan minti 13. Imam Saleh ki gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wani ƙuduri da ke yin Allah wadai da hare-haren da Iran ke kaiwa ƙasashen Larabawa. To a nan kuwa a Najeriya malaman addinin Musulunci na ci gaba da yin kiraye-kiraye ga hukumomi a ƙasar su ƙara matsakaimi wajen ganin sun daƙile matsalar tsaro da ke ƙara ƙamari a yankin arewa maso yammaci da gabashin ƙasar. Malaman dai na wannan kira ne bayan da sojojin Amurka suka isa Najeriya bayan zargin da gwamnatin ƙasar ta yi cewa ana yi wa mabiya addinin Kirista kisan kiyashi a ƙasar. Sheikh Abdullahi Balalau shine shugaban kungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu. To maganar tana nema ta zama kamar maganar siyasa domin bai kamata a yi gaba a yi baya ba. Ita Amerika tana da hanyoyin samun wato labarai, tana da hanyoyin bincike, ya kamata ta san menene yake faruwa a Najeriya kuma a matsayinta na ƙasa babba wanda duniya take kallonta da kima da daraja, ya kamata in za ta yi abu ta yi akan gaskiya, kuma an kawo mata labari ta tsaya ta binciki labarin. Duk mutumin da ya yi gaskiya ko ya tsaya ya yi wani hukunci ko matsaya akan gaskiya sai Allah ya taimake shi. A matsayinmu na musulmi ba za mu yi fatan a cutar da kowa ba, amma Allah ya sani, al'umma sun shaida, su kansu Amerika sun sani, babu wadda ke cutuwa ake kashewa babu dare babu rana irin yadda ake kisa wa musulmai a wasu wurare a Najeriya. Mun ga yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi zaman lafiya da waɗanda ba musulmi ba a Madina, ya haɗa kai da su har ma aka yi constitution na zaman Madina da su da manzon Allah za su haɗu su kare Madina ga duk wanda ke kawo Madina hari. Ba musulmai bane amma manzon Allah ya tsaya don ya tsare musu hakkinsu da martabarsu. Wasu suna ganin kamar daga bangaren musulmi ba su tashi bane suka yi bayani, shi yasa su kiristoci daga nasu bangare suka yi wannan karkataccen bayani wanda ake irin wannan kallo. To gashi nan a matsayin mu na jagorori na musulmai muna magana, sarkin musulmi ya yi magana, ɗaiɗaikun manyan maluma na musulunci sun yi magana, ba ma wannan ba, so da dama ayyukan
samu damar isar da saƙonni ta hanyoyi daban-daban. Mu ma rubuta wasiƙa mun aika musu, mu gwada musu ga yadda lamarin yake. An samu haɗaɗɗiya gamammiyar ƙungiyoyin musulmi sun haɗu sun yi wannan rubutu sun bayyana yadda al'amari yake, kuma su suna da hanyar samo bayanansu a yi. Menene hujjarsu, menene dalili, a sanya a fili ta yadda kowa zai iya gani. Amma ga dalilai na musulmai wanda ake kashewa, wanda ake cin zarafinsu, ga su nan an fito da shi fili, wanda ya kamata ce ana ɗaukar mataki a kai. Ya kamata su ƙara ganewa musulunci addini ne na zaman lafiya. Musulunci addini ne da ke ba da kariya ga duk wanda ke ƙarƙashinsa, har waɗanda aka yi yarjejeniya za a zauna lafiya da su. Musulunci na ba su kariya. Shi yasa ma darajar ran mumini guda ɗaya a wurin Allah subhanahu wataala ya fi darajar ɗakin Kaaba. Musulunci bai yadda a ringa zubar da jini haka kawai babu gaira babu dalili ba. Duk cikin wannan magana Amurka ta kawo hari, ga kuma yanzu ɗumbin sojoji na ƙasar Amurka suna Najeriya. To ba za mu iya sani ba, gwamnatin Najeriya ya kamata ta ƙara sanin cewa ita ce Allah ya azawa ba wa kariya wa 'ya'yan ƙasa waɗanda suke zaune cikin ƙasa a matsayinsu na 'yan ƙasa. Ba Amerika ce za ta kare mu ba. Ku shugabanni ku ke da haƙƙi, kuma ku Allah zai tambaya dangane da martaba da ainihin wato zaman lafiyan wannan ƙasa. Don haka ya kamata ku sani, in za ku yi wata yarjejeniya kowace iri da ƙasar Amerika, to ku mai da hankali, domin yanzu ga karkatar da ta yi cewa ana kashe mu kiristoci. To idan ana kashe kiristoci ne yanzu aka gayyato Amerika ta zo don ta kare kiristoci? Kaga wannan abin tambaya ne. Ko kuma Amerika za ta zo ne don ta kare 'yan ƙasa